na saka sautin sarkin waka. Amarya ki sawo lalle, cikin gida kina sha'aninki. Khadija da Nana su ne kawayenki, kin zangamji. Abincin gida kin dora, tsakar gidan ma kin share, fulawar gida kin bata ruwa. Nafisa da Fati auren ne ya kawo su. Fatima, Hafsa da Fadima sun zo, sha'anin ku ba mai taɓa kanzu. Cikin gida kuna da abinci, gidan biki ana dafa rusu. Inda ta Zainabu Aisha ta zo, sun sako